zan yi gaisuwa ga matar justice mai gida Maryama Jibril barista sayyida ya ga Dr. Jibril ba ta yin fada biya ga hata Fadima alakau da hasada maman Kabir haduwar mu da ke da fa'ida mama ga walita bani tuwo miyar gyada mama ga Salama ga aikin ta zan fada lauya mai zaman kanta babu za'ida lecturer a Maryama ba ta American University kin fi su kwarjini kin fi su kwalliya barista Maryam Jibril ba ta da damuwa Allah ya kara martaba ki gama da lafiya kin fi su kwarjini kin fi su kwalliya barista Maryam Jibril ba ta da damuwa Allah ya kara martaba ki gama da lafiya ta fi ku kwarjini kuma ta fi ku kwalliya barista